malam gulma kawai kana wucewa ana labarinka ana labarin gidanka kana zaune ana labarinka ana labarin shagonka an san salarinka an san ma'aikatarka an san ka ci gaba an san ka ci baya an san wane ne kai inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid wannan durayewa musulmai ne fa ya ku al'umma musulmai abun ya isa haka mun kure Allah fa wallahi ba don Allah shine Allah ba kai da yanzu an shafe mu kawai